شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa da waɗanda za su kalle mu kuma saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga masallacin markazu salafiya da ke kan ainihin majarod a tudun wadar zaria jihar kaduna a najeriya. Yanzu da kuke sauraron mu daren talata ne da ya daidai da daren 9 ga watan safar, hijira na da shekara 1433 daidai da 2 ga watan januwari shekara ta 2012. Wannan shine kasad na uku daga cikin jeren giyar kasusuwan da muka yi wata ke da farin saƙon alheri, na fatan alheri wato ga 'yan uwanmu 'yan ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, sakamakon alheri da ya same su kuma ya samu duk wani mai hasken zuciya da fara'aniya akan ainihin bayan rikici da ya faru aka dawo aka ji tsoron Allah aka sulhunta. Kamar yadda muka yi addu'a waɗanda suka rasu daga cikin malamai magabata Allah ya gafarta musu baki ɗaya tun daga na da hannu yanzu, waɗanda kuma suke da rai har suka dan kwafar da zuciyarsu suka haƙura aka yi wannan sulhu, mu ne musu addu'a Allah ya musu tukuici da gidan aljanna firdausi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Matashiya kamar yadda na yi ajiya, matashiyar farko ita ce don girman Allah duk wanda yake sauraron wannan kaset a yanzu na uku to ya ƙoƙarin sauraron na ɗaya da na biyu sannan ya haɗa da wannan na uku ɗin. In ba haka ba kar kai ƙoƙarin ƙarar da wani abu da ka ji a nan ba zai zama madogara ba har sai an haɗa da abubuwan da suka gabata a baya, kamar yadda abubuwan da za ka ji a nan ɗin kuma ka yi ƙoƙari ka haɗa da saƙonnin da za su biyo baya a cikin kasusuwan gaba insha Allahu ta'ala. Wannan zai taimake ka ka samu cikakken abin da saƙon yake ɗauke da shi. Amma in ka samu kanka a ƙuncin lokaci na ba za ka iya zaman sauraren dukkanin kasusuwan ba, to ina baka shawara kakkai hukunci da wani abu da ka ji a ciki na ainihin wato wanda kake ganin ko ya dace maka ko bai dace maka ba, ka haƙura sai lokacin da ka samu cikakken lokacin sauraron su gaba ɗaya. Sannan na daga cikin ainihin wato matashiya da nake mana ita ce akwai shawarwari da na fara bayarwa daga jiya da kuma zan ci gaba da bayarwa ga yau ga ainihin wato su 'yan uwa mutanen kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Waɗannan shawarwari kamar yadda na faɗi a jiya, shawarwari ne na ɗan uwa mai ƙauna zuwa ga 'yan uwan shi a beban ƙaunar shi, ko kaɗan ba rashin sanin abin da ƙungiyar take ciki ba ne ko kuma mutanen ƙungiyar, kamar yadda ba ƙoƙarin suka ce ko kushewa ko kuma neman ainihin wato rena wani al'amari ba, inna ma shawara ce ta kyakkyawan manufa wadda za ta tabbatar da danƙon wannan haɗin kai insha Allahu ta'ala. Sa'an nan na sake ba da ainihin wato tsokaci ko kuma matashiya ta gaba da cewa a cikin waɗannan shawarwari mai yiwuwa akwai misalai da ni zan kai ga bugawa da ni kaina ko makaranta ta darul hadithi salafiya ko kuma 'yar ƙaramar makarantar mai suna albani science academy, ko kuma wasu misalai da zan buga waɗanda suka shafe ni. Ina fatan ka yi ƙoƙarin kyakkyawar fahimta cewa kaɗai misalai ne don su taimaka a fahimci mai yiwuwa abin da zan yi magana a kai, ba don in nuna ni wani bane ko kuma makaranta ta wata aba ce. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan jama'an musulmi ba su manta ba, muna kan ainihin wato gabatar da wasu shawarwari masu matuƙar muhimmanci waɗanda muke cewa waɗannan shawarwarin matuƙar an kiyaye su to insha Allahu ta'ala a iyakacin fahimtar mu abubuwan da suka faru ba za su sake faruwa ba insha Allah. Daga ciki muka ce dama dai su ahli sunna sun ƙayyade wa kansu cewa duk abin da ya shafi aƙida ko tafarki to ba za su ɗauke shi ba sai daga alƙur'ani ko sunna ko kuma ijma'i. Kamar yadda muka bayyana cewa ahli sunna gaba ɗayansu suna sallama wa duk abin da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce, kuma suna masu tawali'u da ladabi ga duk abin da ya zo daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan ahlus sunna suna lazimta wa kansu ƙoƙarin fahimtar nassoshin alƙur'ani da hadisi
a bisa hasken yadda aka ciro daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga sahabbai. don haka ahli sunna ba sa ainihin dogaro da fassarori nasu na kansu waɗanda za su iya bayuwa zuwa ga kuskure ko kuma su bayi zuwa ga son zuciya. hasali abin da ya zo daga Allah sai a fassara shi da abin da ya zo daga Allah ko daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ko kuma daga wasu magabata. akan wannan ne muka tsaya a inda muke cewa wannan kuma yana tabbatar da cewa to babu shakka ahli sunna ba sa aje wani mutum guda bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa duk abin da wannan mutum ya faɗi shine daidai. a duk girman mutum yana iya kuskure kuma duk girman shi yana iya yin daidai. don haka duk sanda ya kuskure sai a roƙi Allah ya yafe mai kuskura, amma girman shi na nan. amma ba daidai ba ne saboda ya yi kuskure daga ran nan sai a ce mutuncin shi ya zube, girman shi ya faɗi, ko kuma a ce ya yi kuskure sai a ce saboda yana da girma dole a ɗauki kuskura. nan na ɗaya daga cikin batarnakar da ta rinka haɗa ahlus sunna rigingimu a tsawon lokaci. to dole ahlus sunna su kiyaye wannan. mai girma yana da girma, amma in yi kuskure ba za a ɗauki kuskuren shi ba. kamar yadda duk girman limamin arafa Allah ya kiyaye da zai zindima ashar ba za a ce sadaqallahul azim ba, dan shi limamin arafa ne. haka ne ko ba haka ba? haka ne. a ƙarƙashin wannan ashe komai ya kamata a gudanar da shi ne a matsayin da yake. to sa'an nan na daga cikin abubuwan da ahlus sunna suke ba da muhimmanci wajen taka tsantsan na kiyaye aƙida da tafarkin bin ahlus sunna shine mura'atu usulin wa qawa'id al-istidlal. ahlus sunna suna kula da wasu ilmomi da wasu ka'idoji wajen kafa hujja. wa mimma tamayyaza bihi ahlus sunnati wal jama'a mura'atu usulin wa qawa'id al-istidlal 'inda an-nazar fi an-nusus. ahlus sunna in suka zo kafa hujja da wata aya ko wani hadisi, to ba kawai suna ɗibo ayar ne ko hadisin su kafa hujja ba, akwai wasu ka'idoji na ilimi waɗanda suke kula da su. misali fa ya'khudhuna bi zahirin nass ma lam yasrif zalika zahir nassun akhar. inda din nassi ya zo gashi Allah ya ce kaza ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai su ɗauki wannan nassi a yadda ya zo, ba za su yi tawilin shi ma'anar shi ba sai in an samu wani dalili wanda zai halatta ko wajabta ko ya hukunta a karkatar da zahirin ma'anar wannan zuwa ga abin da sabanin wanda ake gani. don haka ahlus sunna suna ɗauko nasoshin shari'a suna kafa hujja da su kai tsaye. ina fata an gane. wa yajma'una bainan nususi mastata'u. sannan ahlus sunna ba sa rike aya ɗaya su ta hujja da ita a fage, sai sun tattaro ayar da take da alaka da wannan maudu'i. misali malamin ahlus sunna in zai wa'azi akan sallah sai ya biye kokarin tattaro ayoyi da hadisai da suke magana sallah, sai ya hada su sai ya fassara su. in zai magana akan ayoyin da suka shafi siffa Allah haka, in zai magana akan ayoyin da suka shafi ainihin zakka haka. don haka ahlus sunna ba sa rike nassi kwaya ɗaya su ta ainihin wato hujja da shi su rabu da sauran nassoshi. sakamakon haka wani ya je ya ɗauki wani, shi kuma ya ce ga wanda ya rike, wani ya ɗauki wancan, sai a dubi wannan nassi me yake karantarwa a wannan ɓangare. yana karantar da karatun sallah ne, wannan yana karantar da ruku'u, wannan yana karantar da zikiri. in aka haɗa gaba ɗaya sai a ga waɗannan jimillar nassoshi sun karantar da sallah ke. wannan nassi da ya zo yana cewa zakka farilla ce, wannan yana cewa zakka ba a bayar da ita sai ta shekara, wannan nassi na cewa ga waɗanda za a ba zakka. to in aka zo ahlus sunna sai su tattara nassoshin wuri guda, sai su fitarwa da zakka hukunci ɗaya. ina fata an gane. to haka ainihin ahlus sunna suke. li'anna fil akhdhi bi ba'dha ihmalan li ba'dha al-akhar. domin aka ɗauki wasu aka yi riko da su, to za a yi watsi da wasu kenan. to ina matsayin musulmi ya watsi da ainihin wasu ayoyi ko wasu hukunce-hukunce? kaga sai al'amarin ya koma kamar yadda Allah ke zargin wasu da suka gabata. afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. ku yadda da wani sashi na littafi ku yi watsi da wani sashi. sai ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. duk waɗanda suke aikata haka za su haɗu da kaskanci a rayuwar duniya. sannan wa yuqaddimuna al-khas ala al-am. idan wani nassi ya zo sai ya zama ya zo ne da hukunci na gaba ɗaya a jimillance, sai kuma wani nassi ya zo da wani hukunci a keɓance dangane da wannan, to ahli sunna in suka zo sai su ɗauki wannan khas ɗin
sai su fassara wancan, wato sai su rage mishi faɗi, sai su fassara shi da gwargwadon yadda wannan ya ainihin taimaka wajen fassarawa. Haka wal muqayyad alal mutlaq, idan wani nassi ya zo da bayani akan cewa ku yi sallah, misali ku yi sallah, to ahlus sunna ba zai tashi yanzu karfe 8 na dare ya yi sallar asuba ba, ya kafa hujja da cewa ai Allah ya ce ku yi sallah, sai ya ce a'a amma Allah ya ambaci lokacin da ake yin sallah alfijir, to a ɗauko waccan ayar sai a ƙayyada wannan, kenan yin sallah asuba ba koyaushe ba ne, sai lokacin da Allah ya faɗi. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga cikin ɗabi'ar ahlus sunna. Wal mubayyan alal mujmal, idan aka samu wani nassi ya zo a dunkule, to in aka samu wani nassi ya zo ya farfasa shi, sai a ɗauki nassin da ya zo ya farfasa shi ɗin nan sai a fassara wancan da ya zo a dunkule. Haka ainihin ahlus sunna suke. Wa yarudduna al mutashabiha ila al muhkam, duk wani nassi da zai zo wanda bai bayyana ƙarara ba, sai wani nassi ya zo da bayani irin wannan wanda ya bi ainihin wato ya bayyana hukuncin ƙarara, to sai su ɗauko wanda ya zo da bayani su fassara wancan da ya zo ainihin a dunkule. Ina fata an gane. Don haka wa hum fi hadha sa'iruna ala ma zakarahu Allah ta'ala fi qawlihi. Ahli sunna a ƙarƙashin wannan suna aiki da maganar Allah da yake cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Allah shi ya saukar maka da littafi ya kai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ainihin wato waɗannan ayoyi na littafin akwai ayoyin da suke a bayyana suke, hukuncinsu ya zo ba wani rikici. Waɗannan ayoyin su suka fi yawa a ƙur'ani. Akwai wasu ayoyi kuma waɗanda ba za a fahimce su ba har sai an haɗa da wasu. Sai Allah maɗaukakin sarki ce fa'amman ladhina fi qulubihim zayghun, to karkatattu waɗanda suke da karkatar zuci, fayattabi'una ma tashabaha minhu, kullun sai su rinka ɗauko ayoyin da ma'anarsu tana ɗaukan fuskoki da dama, wanda ike fuskokin kuma za su zo da ruɗani. Suna yin haka ne ibtigha alfitnati, dan neman fitina. Sai ka ji Kirista ya ce maka ai Allah ma ya ce fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masallata, kuma kai menene, kai masallaci ne, to kaji Qur'anin ka ma ya ce za a yi maka azaba. To kaga wannan saboda neman fitina ne ya sai je ɗauko wannan. Sannan wabtigha a ta'wilihi, da kuma neman karkatar da ma'anar gaskiya ta littafin Allah. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san ta'wilin ire-iren waɗannan al'amura waɗanda suke da ainihin wato tashabuhi, sai Allah maɗaukakin sarki. Warrasikhuna fil ilmi, waɗanda ke da zurfin ilimi yaquluna amanna bihi, idan suka zo abin da ya fi ƙarfin ilimin sai su ce mu dai mun yadda da wannan abin, saboda kullum min indi rabbina, duk daga wurin Allah ne. wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu masu yin tunanin haka ya dace sai masu hankali. Na haka duk wanda ka ji yana ɗibo ayoyin alkur'ani yana kawo rikici a kansu, to wannan mutumi ainihin ɗan neman fitina ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. As-sayyida Aisha Allah ya ƙara mata yarda, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Idan har kuka ga waɗannan da suke bibiyar ayoyi ire-iren waɗannan masu wahalar fahimta, sai an hada da wasu, sai an shiga sai an fita, to duk wanda kaga shi irin waɗannan ayoyin kullun yake nema, waɗanda fassarar da za ta bayyana a zahiri za ta kawo rudani, annabi ya ce su ne Allah ya ambata a cikin wannan ayar, sai ku kauce musu, ku yi taka tsantsan da su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Na haka ya ku yan uwa ahli sunna, kun ji lallai ne kula da ƙa'idoji na ilimi. To a nan wannan maganar idan malaman ahli sunna suka yi ta, suna nufin wasu ilmomi da ake kira ulumul ala. Waɗannan ilmomi suna makale da ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da larabci da aƙida da tarihi. Ina ba da shawara ga 'yan uwa ahli sunna, waɗannan ilmomin suna daga cikin ilmomin da duk basirarka ba za ka iya ɗaukar littafi ka karanta ka fahimta ba, sai ka je ka zauna gaban wanda ya iya ya koya maka.
don haka waɗannan ilmomin komai girman ka kana son ka ainihin yi su, to ka daure ka je ka zauna gaban malami ya koya maka. A ɓangaren alkur'ani akwai ilimi na tajwidi, a ɓangaren alkur'ani akwai ilimi na usulul tafsir, a ɓangaren alkur'ani akwai ilimi na ulumul qur'an, a ɓangaren alkur'ani akwai ilimi na ainihin ilmin rasmi, wato ilimin ƙa'idojin rubutun alkur'ani. Waɗannan ilmomi idan baka iya su dangane da alkur'ani ba, a ƙashin gaskiya saboda Allah in kaga kana tafsirin alkur'ani to ka zalunci kanka kuma ka kawo ruɗani ga waɗanda ainihin kake karantarwa. Na haka kai da kake saurare na sai ka duba ka ga shekarar ka nawa kana tafsiri, ka koyi ilimi na usulul tafsir, wato ilimin ƙa'idojin sanin tafsiri. Na ce ka koya don sai an koya, ba a nazarin shi a cikin wani littafi. Ba zai yiwu kawai saboda ɗan boko ne je ya ɗauki littafin physics, chemistry, biology, mathematics da english ya je ya hada da sauran littattafai na human psychology wane ne ya zauna ya yi nazari ya ɗauna na kita da farar riga ya fito ya ce shine medical doctor ba. Alama ce ta motsuwa. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ɓangaren hadisi akwai ilimin hadisi da aka fi sani da ilmu mustalahil hadith ko usulul hadith da ilmul jarhi wat ta'dil. Wannan ilimi ne wanda sai ka zauna ka koye shi. Ilimin makasudin shi shine a iya gane hadisan da suka inganta daga waɗanda ba su inganta ba. A ƙarƙashin wannan dole ne a cikin da'awar ahlus sunna a rinka jin suna tacewa, suna cewa wannan hadisin ya tabbata, wannan hadisin bai tabbata ba, saboda wannan aiki ne na malaman farko tun daga zamanin tabi'ai, lokacin da makaryata suka fara bayyana aka fara yin irin wannan. Ka karanta muqaddimar littafin ainihin imamu muslim, sahihu muslim, da kuma littafin imamu muslim din shi kan shi kitabu tamyiz. Gashi nan duk zaka ga malaman ahlus sunna tuni suka dade suna wannan. To dole ne a je a koyi ilimi na mustalahil hadith, ilmul jarhi wa ta'dil, ilmu usulul hadith, dan hadisan da ake karantawa ahlus sunna a rinka tace su. Wannan kenan zai samar da wani juyin juya hali a cikin karatuttuka da ake na tsakanin magariba da isha, a cikin karatuttuka da ake na dare, a cikin wa'azozin ƙasa da ake, hatta cikin hudubobi waɗanda za ka ji da yawa ana samun hadisan ƙarya suna faɗowa ciki. Dole ne a tsaya a yi wannan ilimin don a iya tacewa, ba don koyo ba, don a tabbata ahlus sunna da gaske. Na biyu, na uku, sai abin da ya shafi ilimin fiƙihu. Ilimin fiƙihu akwai ilmu usulul fiƙihi tattare da shi, akwai kuma ilmul qawa'idul fiqhiyya. Waɗannan ilmomi sai ka zauna ka je gaban malamin da ya iya, an zaunar da kai an koya maka, ka ƙware, zai taimaka maka wajen in ka karanta nassoshi ka rinka musu kyakkyawar fahimta. In kana ganin suna karo da juna sai ka amfani da wannan ilimi wajen sai haske ya bayyana cewa ashe ba karo suke da juna ba, kowanne da ma'anar shi. Sannan ɓangaren lugar arabiya, ba daidai ba ne a ce muna ahlus sunna a Najeriya mun yi sakaci game da lugar arabiya, da wadda ake yi a soro, da waɗanda ake a haya islam, da waɗanda ake a fce ko polytechnics ko kuma ainihin jami'o'i. Ya kamata a ce muna yin larabci, mun ƙware da larabci, saboda wannan yana daga cikin da'ab, yana daga cikin ainihin wato ɗabi'a ta malaman ahlus sunna tun dacan. Malamanmu sun ƙware da harkar larabci. A ƙasar nan babban malamin sunna har sai da ainihin wato jami'a azhar ta bashi digirin girmamawa shine Abdullahi Gwandu. Saboda me? Saboda tsabar iya larabci sai da aka koma ana ce mishi balaraban mutanen yamma. Ina fata an gane. Me yasa zai zama muna ahlus sunna ba ma ƙwarewa da larabci? Nahau, sarf, balaga, adab da sauran ilmomin da ke makalkale da lugar arabiya wajibi ne, dole ne, domin larabci shine buhu da Allah ya ɗauki ƙur'ani ya sa. Larabci shine yaren da annabi ya fassara duk abin da ya fassara na alƙur'ani da sunna. A ƙarƙashin haka wajibi ne mu ba da muhimmanci game da koyon larabci. Wannan zai kai mu zuwa ga mas'alar aƙida. Dole ne ahlus sunna su kula da littattafan aƙida na gari, kuma su je su koye su don su zo su karantar da su a bisa yadda ya dace. Sannan tarihi yana daga cikin makamai waɗanda da su akan gina al'umma, da su kuma akan rusa al'umma.
idan ka natsu da kyau tun da na fara wa'azozin nan za ka ga kashi 70% abubuwan da nake faɗi duk ina faɗi a bisa tarihi ne. Ka san cewa ba kawai ɗibo su nake ba sai na bi na tace, garin tace wannan ka san cewa wani lokacin sai na yi tafiyayya wani garin na je na zauna da wani lokacin sai na je na ga wani abin da idona, wani lokacin sai na buga wani waya na tabbatar da abin da na karanta. Wannan shi ake kira ilmu mustalahit tarih, wato ilimin tace tarihi. Tarihi ba wai kawai karanta shi ake a watsa wa jama'a yadda aka karanta shi ba, ko kuma ka ji a bakin tsofaffi. Akwai ilimin da yake rariya ce sai ka sa ka tace wannan tarihi sannan ka zo ka gaya wa jama'a. In ba haka ba sai zama tarihi yana da haɗari saboda shi ba shi da isnadi galibi. Abu ne na kunne ya girmi kaka, ko an samu a rubuce ko makamantan haka. Galibi ba sa ruwaito shi da isnadi. Waɗanda ke ruwaitowa da isnadi da yawa sai kaga kuma wasu isnadodin ba su inganta ba. A ƙarƙashin wannan malamai suka fitar da wani ilimi da suka sanya mishi mustalahut tarih. Shi kuma ba mustalahul hadisi ba, mustalahut tarih. Shi kuma dole shi ma sai ka je gaban malamai sun koya maka ka iya tacewa. In ba haka ba za a zo wuraren ainihin wa'azozi ana ta kawo tarihohi waɗanda ba su da inganci. Zan tsaya a nan insha Allahu ta'ala dangane da wannan, in koma gaba ta 5 wadda ita ce ta ƙarshe. Na daga cikin ƙa'idojin ahlus sunna su ne azzajar anil khawd fi ilmil kalam. Ahlus sunna suna tsawatarwa gaba da shiga ilmomin tauhidi wanda ike bai zo daga ƙur'ani ko hadisi ba, wanda asali an samo shi ne daga falsafa da mantiki. To ahlus sunna suna tsawatarwa game da irin wannan. Su ne irin waɗannan littafai da za ga an rubuta al-wujudu wal qidamu wal baqa da makamantan sauran abubuwa da suka rubuta, ida'atu dujinna, jawharatu tauhidi, ibrahimul laqani da makamantan waɗannan. Duk waɗannan baki ɗaya ahlus sunna suna tsoratarwa wa ta'allumihi da kuma koyan wannan. Don haka wajibi ahlus sunna in kun kafa makaranta Haya Islam, Board for Arabic and Islamic Studies sun ba ku registration, sun ba ku curriculum, sun ba ku ga syllabus. In kuka zo sai ku ɗaɗɗauke wannan ilmul kalam, sai ku ɗauko littattafan tauhidi waɗanda suke cewa Allah ya ce annabi ya ce suna magana, ku ɗauko su sai ku zuba su a madadin waɗancan. Domin wani abin sha'awa, malaman ahlus sunna sun yi rubuce-rubuce ingantattu kafin waɗannan littattafan da ake karantarwa. Me yasa ba za mu ɗauko littafin ainihin al-aqidatu tahawiyya, al-aqidatu wasitiyya, al-fatwa al-habawiyyatul kubra, mu ɗauko al-aqidatu tadmuriyya? Waɗannan littattafai a sanya su littattafai ne waɗanda za ka ji sun ce Allah ya ce, annabi ya ce, sannan hadisi a kawo maka ya inganta, sai kuma a ce maka ga fassara daga sahabbai. Ahlus sunna a karantar da waɗannan, a cire littafin hayatul islam, a cire littafin ida'atul dijinna, a cire littafin jawharatul tauhid, a cire duk waɗannan a sanya. To malaman ahlus sunna suna tsoratarwa game da wannan. Wan nahyu anil jidali wal khusumat. Sannan ahlus sunna sun hana jidali, jayayya da cene na ce, wanda ike a cikin addini ahlus sunna sun hana. Barka ji abin da wani malami cikin malaman salaf yake faɗi, al-imamu Abu Qilaba, tabi'i ne, yace la tujalisu ahlal ahwa, ya ku musulmi ka ku rinka zama da mutanen da suke bin son zuciya a addini. Wala tujadiluhum, kar ku rinka jayayya da su. Fa inni la amanu an yaghmisukum fi dalalatihim, saboda bin amintu ba, garin ka je tattaunawa da su sai su tsindima ka. Aw yulabbisu alaikum ma kuntum ta'rifuna, ko kuma su rikita muku abin da kuka sani na aqida. Aƙalla asarar da zai iya maka kenan. In bai dilmiya ka ba, to dan abin da ka kudurce kuma sai saka maka shakka a cikin shi. Wannan ainihin magana al-Imam Darim ya ruwaito ta da isnadi ingantacce. Shi kuwa al-Imam Umar dan Abdul Aziz, jikan Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin khalifofin musulunci, cewa ike man ja'ala dinahu urdan ko ghardan lil khusumati akthara tanqula, wanda di ya mai da addinin shi kullun jayayya da muqabala, to zai rinka yawan sauya kungiya da mazhaba. In dai kullun kai kenan a zauna jayayya, a buga muqabala, to yau zaka koma can, gobe zaka koma can, jibi zaka koma can, gata zaka koma can. Haka a cikin kungiyar nan an samu waɗanda haka suka rinka yi. Yau shekara 30 da ta wuce, cif 1980,
da la'asar Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya zo masallacin na gidan Harun Danja aka zauna da shi akan ana zargin wani malami gashi ya shiga kaza, ya rantsuwa da Allah bai shiga ba, har wasu suka kafe ya shiga. Malam ya ce dan me tunda ya ce muku bai shiga ba ku kyale shi, suka ce ya shiga. Sai da Malam Abubakar Gumi ya fashe da kuka, sannan sai kowa jikin shi ya sanyi, aka tashi aka watse. Bayan lokaci sai ga wannan mutum ya bayyana cewa ya shiga yana tare da su wani din. Can ma da ya tafi kuma kafin wani lokaci sai gashi ya yi tsalle ya sake komawa cikin wata ɗariƙa. Can ma da ya tafi kuma sai gashi ya sake tsalle ya sake komawa wata. Shine me? Saboda aksaral husuma, ya yawaita husuma da jayayya da mutane. To duk wanda ya mai da addinin shi kullum muƙabala, to lallai za ka same shi yana cikin yau ya bar kaza, gobe ya koma kaza, jibi ya koma kaza. Kenan ahlus sunna ba sa ba da muhimmanci game da muƙabala fiye da muhimmanci game da karantar da al'umma. Shi yasa na daga cikin ɗabi'ar 'yan bid'a, da zaran sun ji ahlus sunna sun fara karantarwa sai su ce aje muƙabala, saboda sun san muƙabala za ta kauda alƙiblar karantar da mutane. To ahlus sunna sai ku lura da wannan. Kana zuwa ka sanya musu karatun Riyadus Salihin ka fara karantar da su, sai a turo wani wai ya zo ku yi muƙabala, sai ka ce akan me? Akan ka faɗi kaza, sai ka ce me yasa kai ba za ka je ka sa ka lasifi ka faɗa ba, kai kuma ka faɗi abin da ka so mana kai ma. Shikenan ka rufe bakin shi. Amma in kuka ba su dama, kamar yadda za ku ji karatun nan zai bayyana, to sai su yi amfani da lasifika ku da masallacinku a cikin jama'arku, su yada aƙidarsu kuma su kawo rudani a cikin gari. Saboda haka da yawa 'yan bid'a sun bayyana bid'o'insu ne akan mimbaran ahlus sunna, waɗanda ba dan aka ba su damar haka ba, da ainihin wato mai yiwa wani ba a taɓa jin shi ba. Tare da cewa wannan magana fa ba mutulaka ba ce. Na'am, akwai yanayin da za a kai a saurari wasu, amma ba wannan ya zama shine asalin abin da duk inda muka je muka sa wa'azi sai wani ya zo ya ce ya zo muƙabala kuma sai a saurare shi, sai mu wayi gari gaba ɗaya mun daina yin wa'azi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ayyuba Sakhtiyani ko cewa ya lastu bi raddin alaihim ashadda min as-sukut, yace ni yan bid'a ko sun kula ni ba raddin da zan musu fiye da shiru. Shiru din shine raddi. To wannan shine methodology na Malam Abubakar Gumi. Baya kula kowa har ya rasu, duk ka gama hayaniyarka, yana zuwa sai ka ji ya ci gaba da abin da yake yi, wanda dama wannan abin ne yake soya maka rai. To asalin abin shi zai ci gaba da yi, amma ba zai zauna ya ce yau a zo zai maka raddi, gobe zai raddi, daga haka a shagaltar da shi, bai karantar da asalin saƙon da yake so ya isar ba. Ahlus sunna kun ji al'imamu Ayyuba Sakhtiyani ya ce tsakanina da ɗan bid'a shiru in ne mishi ta isa. To bari ka ji abin da wani babban malami al'imamu al-Baghawi yake cewa. Al'imamu al-Baghawi a cikin mujalladi na 1 sharhu sunna shafi na 216 cewa yi wattafaqa ulama'us salaf, malaman farko sun haɗu min ahlis sunna, daga cikin ahlis sunna, ala nahyi anil jidali wal khusumat, akan cewa an hana ɗauki ba daɗi, an hana jayayya fi sifati game da siffofin Allah, wa alal zajiri anil khawdi fi ilmi kalami wa ta'allumihi. Sannan malaman farko cikin ahlus sunna sun haɗu akan tsawatar wa mutane game da kutsa kai a cikin ilmul kalam da kuma ainihin koyon shi. Al-imamul allamatul lalika'i shi ko a cikin littafin shi mai suna sharhu usuli i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a, bari ku ji abin da shi ko yake cewa yayi fama jana alal muslimina jinayatan a'zama min munazaratil mubtadi'a. Yace babu barnar da aka yi a musulunci fiye da fitowa ƙarara da ake ana jayayya da 'yan bid'a a cikin jama'a. Walam yakun lahum qaharun, yace domin 'yan bid'a ba za su iya rinjayar ahlus sunna ba. Wala dhillun a'zam mimma tarakahum salaf ala tilkal jumla, yace babu wani rinjaye, wato babu wani kaskanci da ahlus sunna suka rinjaye 'yan bid'a da su, ba wani wulakanci da suka saka su a ciki fiye da watsi da suka yi da su, da ya zama ba sa sauraron su, sai su basu a dunkule, ya mutu na minal ghaizi kamadan, su rinka mutuwa da bakin ciki, sannan wa daradan su kuma rinka mutuwa da hassada.
abin da yake so shine kun zo kun fara tafsiri sai ce a je a yi muƙabala da ku, sai ji ba za a saurare shi ba. In shi malami ne shi kuma ya sa ya je ya karantar da nashi, to in kuka yi mishi haka sai ya koma baƙin ciki ya hana shi sukuni sai ya mutu. Amma in kuka ba shi dama shine har zai samu damar ya zo ya tsaya cikinku, don ku ne ke iya tara jama'a. Ka je garin Dutse ka ga jama'ar da aka tara, wannan taron ba ka iya kwatanta shi da kowane irin taro in ba taron Arafa ba. Wannan kungiya ce fatai ba gwamnati ba, kuma ba wanda aka ba kudin mota, ba wanda local government ta ba kudin mota, ba wanda shugaban reshen kungiyarsu ya ba shi kudin abinci. Amma gaba ɗayan garin Dutse hanyoyin mutuwa suka yi, gonaki aka rinka fasawa ana fita garin bayan an tashi. Waye zai iya wannan taron? Sai ahlus sunna. To a irin wannan taron, ku je wannan taron wani ya zo yana bayyana bid'ar shi a fakaice, a'a ku bar shi bakin ciki ya kashe shi, in ya isa shi ma ya tara irin nashi. Ina fata an gane abin da ya cancanta kenan, ya zama duk inda aka taru zallar sunna za a fede kawai a yi gaba, wanda da ya ce ba haka ba shi ma ya yi tashi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai mala yake cewa wala yajiduna ila izhari bid'atihim sabila, in aka yi musu haka ba za su samu hanyar bayyana bid'arsu ba. Hatta ja al maghruruna, har sai da wasu rudaddu suka zo, fa fatahu lahum ilaiha tariqan, sai suka bude musu hanyar su zo su yi ta faɗin bid'arsu a cikin jama'a. Wasaru lahum ila halakil islami dalilan, irin waɗannan da ba su ƙware ba sai suka zama sun ba waɗannan 'yan bid'a hanya ta rugurguza musulunci. Hatta kasurat bainahum mushajara, har sai da jayayya da rikici ta yawa a tsakanin ahli sunna da 'yan bid'a. Wa zaharat da'awatuhum bil munazara, wajen muqabala sai da'awarsu ta bayyana. Wa taraqat asma'u man lam yakun arafaha min al khassa wal amma hatta taqabalat al shubah fil hujaj, har aka waye gari wanda bai taba jin irin waɗannan munanan aƙidojin ba, yau saboda an ba su damar su zo dandalinku, sai ya zama ainihin ya samu damar ya ainihin ji. Sakamakon haka sai su rugurguza mishi tunani da hujjojin da yake rike da su. Wa balaghu min at-tahqiq fil lujal, sannan yan bid'a sun kai matuƙa wajen iya jayayya. Fasaru aqranan wa akhdanan, sai suka waye gari waɗannan ahli sunna da suka yi kuskure suka yi ta buɗe musu wannan ƙofa, sai suka zama kamar sun taya su. Wa alal mudahana khilanan wa ikhwanan, sai zama kamar sun zama 'yan uwansu wajen ha'intan musulunci da haka ta faru. Ba'da an kanu fillahi a'da'an wa addadan, bayan maƙiyan juna ne. Wa fil hijrati fillahi a'wanan yukaffirunahum fi wujuhihim iyanan, a halin suna fitowa ƙarar su ce wanda ya kaza kafiri ne. To amma kuma wannan tattaunawa da za a ba su damar su yi, sai ya zama sun waye gari har sun samu wani ƙarfi wanda suna ganin cewa sun waye gari sun zama kamar 'yan uwansu. Wa yal'anunahum jiharan, har ka ji dan bid'a yana tsine wa ahlus sunna a sarari. Wa shattana ma bainal manzilataini wa hayhata ma bainal maqamaini, yace a halin tsakanin ahlus sunna da dan bid'a tazarar tana da yawa. Ku duba ku gani, an taba samun wani dan bid'a ya je majalisin Abubakar Gumi yayi magana? Ba taba samu, wadan ba a bude mai kofa ba. Duk wanda zai magana sai dai tafi ya je yayi a nashi wurin. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, waɗannan su ne abubuwa guda biyar waɗanda malaman ahlus sunna suka ce a ba da muhimmanci wajen kula da su. In aka ba da muhimmanci to waɗannan abubuwa za su taimaka dangane da al'amarin yada sunna. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ci gaban shawarwari na jama'a ta ɓangaren ilimi, ina baiwa 'yan uwa ahlus sunna a jimillance da mutanenmu na cikin ƙungiyar izala musamman ba da muhimmanci game da raya karatun alkur'ani da hadisi da fiqhu da sauran ilmomi. Idan na faɗi haka, ina nufin ba da muhimmanci fiye da ba da muhimmancin wa'azozin ƙasa da wa'azozin mako da na jihohi. Ba ina cewa ba a karantarwa ba ina cewa ba a karantar da ƙur'ani ko hadisi ba, amma a nan ina nufin ƙari akan wannan himma. A ba da muhimmanci ya zama, abin da nake nufi da wannan muhimmanci shine, na ɗaya, kowane malami a garinsu ya shagaltu da a anguwarsu da a yankinsu
ya shagaltu game da karantar da mutane jimilla da tafsili. Jimilla ita ce a samu duk mako za a samu wata rana ɗaya ko biyu wadda malami zai tara mutanen anguwa ko mutanen gari wadda zai musu karatu na gaba ɗaya. Sannan ɗaliban ilimi da ake kira ustazai su kuma a ɗaure su da wasu ilmomi na musamman, hadda alƙur'ani tare da sanin ilmomin shi, hadisi tare da ilmomin shi, fiqhu tare da ilmomin shi. Wallahi in aka ɗaure ɗalibai da wannan ana nabga musu assignment, wallahi da wahala ka ji wani ɗalibi yana yawo da kaset yana cewa zo ka ji inda malam wane yawa wani raddi, don ba shi da wannan lokacin. Zai iya kwana biyu bai ma san inda rediyon shi take ba, saboda mai an karantar da shi bulogul maram, an kawo mishi hadisi ga matsala sai a ce mishi ya je duba littafin tahzibut tahzib, ya je duba littafin taqrib, ya je duba littafin kaza, mizanul i'tidal, lisanul mizan, alkamil fi du'afa'ir rijal, sai a ce ya je duba. In ya je ya duba yayi wannan asamin, kashe gari kuma a bashi asamin a cikin tafsiri, ya je duba qurtubi, ya duba ibnu kathir, ya duba kaza. Wan kashe gari kuma a zo a bashi cikin aqida. Kullum ya zama alhamis da juma'a ce kawai ranar da zai samu ya yi aski, ya yi ainihin wato abin nan yankan kumba, ya yi wanki da sauransu. Ina tsegumi? Ba tsegumi. To in aka shekara 30 anewa irin waɗannan ɗaliban haka, ya kuke ji za su zama da ilimi? To kamar yadda nake cewa wannan shawarar don girman Allah a tsaya a dube ta da idan basira tana daga cikin kurakuran da aka yi. Ba a ba da muhimmanci wajen gina ɗalibai su ginu akan haka ba. Mas'ala ta farko kenan. Mas'ala ta biyu, kowane malami ya ba da muhimmanci game da bincike na mas'alolin ilimi. Kada ya zama kawai mas'ala ta ilimi sai dai a rinƙa mata ɗiban shan kunu mai zafi. A'a, duk mas'ala in aka tasa ta gaba, a tsaya a tara littattafai wanda malami ne kai, ka riga ka san matsalar, amma kana son ka yi bincike ka ga menene malamai suka ce, sannan ka zauna ka rubuta sakamakon bincikenka, kuma ka zama kana da ɗalibai na musamman wanda kuke zama kuna tattauna irin wannan. Shi wannan ba a lasifika ake ba, shi wannan ba a recording a cassette. Ɗalibai ne na musamman ake zama ana horar da su, saboda ran da baka su ne za su ɗauki makarantar su ci gaba. Ibn Taymiyyah shekarar shi 17 baban shi Abdul Halim ya rasu. Ana tunanin wa zai iya wannan aiki da wannan babban malami yake yi, sai wani ya ce amma yaron nan a gwada shi mana. Da aka ɗauki Ibn Taymiyyah ɗan shekara 17 aka aza shi kan kujerar mahaifin shi, sai aka ji a wannan shekarun ashe ya mafi mahaifin shi gogewa da ilimi. To abin da muke sa rai mu gani kenan daga waɗannan 'ya'ya da ahlus sunna suka haifa. Ya zama an haife su a cikin sunna, sun san sunna, sun kwarewa ta gaskiya ba ta kame-kame ba. Ya zama duk inda za a yi wani taro za a iya tura wani yaro ɗan shekara 22 ko 28 ya wakilci reshen ƙungiya na wuri kaza, yanda in ya je zai yi jawabi na ilimi. Abin da ya kamata kenan. Amma in aka ci gaba da rashin fahimtar menene wannan shawarar take nufi ta hanyar cewa ai muna karantar da su, a'a, ba karatun riyadu salihin da kake musu ba, ba karatun bulugul maram ba tafsiri da kake musu raddul azhan ba wannan wa'azi na ranar juma'a ba wa'azin mako ba wannan ba. Ina nufin ilmomi da na lissafa a ɗazu da ake kira ilmomi na ulumul ala. Wajibi ne a matsayinka na malami ka zauna ka karantar da su. In ka karantar da su, ku haɗu ku rinka yin bincike. A haka Ibn Hajar ya rubuta Fathul Bari a cikin shekara 27 da shi da almajiran shi. Da la'asar yake musu karatun Bukhari. In ya karanta musu, ɗalibai sun taru, jama'a gari an taru, akwai matsalolin ilimi kuma sai ware ɗaliban, sai a zauna a gogu tsakanin shi da su, sai ce wane je ka binciko mana menene wannan kalmar haihata me fassararta, menene li'irabinta, yaya za a yi mata kaza, naga kana da bada muhimmanci game da abin da ya shafi lugha. Wane kai kuma ka je ka binciko mana menene malamai suka ce game da hadisin alma'u min alma'i. Wane abin da nake so da kai kuma idza zulzilatil ardu zilzalaha, menene malaman tafsiri suka ce akai. Sai a haɗu kashe gari bayan sallah azhar kafin jama'a gari su taru, sai a tattauna waɗannan matsaloli.
shikenan sai a zo a ci gaba da karatun bukhari, jama'a gari sun zo, an tashi kuma sai a ce to cikin matsalolin yanzu a tace, da haka ne sai ya dauka sai ya je rubuta a cikin Fathul Bari. Shi yasa aka waye gari babu littafin da ya kai Fathul Bari wajen sharhin hadisi. To me yasa yanzu ba za a samu malami ya shagaltu da shi da ɗaliban shi game da wannan ba? Wajibi ne a samu wannan. Abu na farko kenan, a matsayinka na malamin su ko limamin su, idan ka samu kanka a halin waɗannan ilmomin baka iya ba, to gaskiya shawarar da nake baka ta farko ita ce karkace za ka karantar da su. Saboda in ka je ka karanci geography a makaranta ko kuma kai graduate ne na business administration, in aka zo ana karantar da yara physics da chemistry da mathematics, kaga da wahala ka iya karantarwa don bai yi alama da fagenka ba. Saboda haka in wannan shawarar ka karɓe ta amma baka iya mustalahul hadith ba, baka iya usulul fiqh ba, ba za ka iya karantar da nahwu da sarf ba, ba za ka iya karantar da waɗannan littafai na aqida ba, to shawarar da nake baka karka fara. Shawara ta biyu, samo wani ka zauna da kai da ɗaliban a karantar da ku, ba faduwa ba ce, ci gaba ce. Shawara ta uku, in ba za ka samo wani ba, to abin da za ka yi, rufe majalisin, kai ka bar garin ka tafi ko ka bar anguwar ka tafi inda za ka je ka karanto, in ka karanto sai ka dawo ka karantar da su. Idan aka yi haka to za a zauna lafiya. Amma in ya zama baka iya waɗannan ilmomi ba, ka ce to tun da ba mu iya ba ya za mu yi? Dukkan wanda ya sakandare a da ba wanda indiyoyi ba su karantar da shi mathematics da chemistry da biology ba. Me yasa a lokacin ana da karancin malamansu a sakandare a Najeriya? A yanzu da aka wadatu, kana ganin indiyoyi na karantar da biology ko chemistry? A ƙarƙashin wannan, idan har baka iya waɗannan ilmomin ba, waɗanda dole ne sai da su ake ilmomin addinin musulunci, kar kai gangancin karantarwa. Wannan ita ce ɓangaren shawara ta biyu. Sannan wani ɓangare na wannan shawara da nake bayarwa ga malamai, don girman Allah, a tsawon shekarun nan na daga cikin abin da ya taimaka wajen haddasar da fitina ko kuma fitina ta rurutu, malamanmu na ahlus sunna su daina gasar rayuwa da masu kuɗi da 'yan siyasa da attajirai wajen mota, wajen sutura, wajen ginin gida, wajen tara mata da kowace sai an yi mata gida a kowane gari da makamantan haka. Wannan yana daga cikin haɗurran da muka samu kanmu a ciki. Ɗan siyasa ya hau jeep iri kaza, na'am, malamin kana da halin ka hau ba laifi ba ne fa, ba wanda ya haramta. Kana da halin ka sa riga aska kaza ba laifi. Amma matsalar ita ce sai ka ce to ai a zamanin yanzu in ba mutum yana hawa mota iri kaza ba za a rena shi. Na'am, kana da halin ka hau sai ka hau, amma ba ka da halin ka hau kuma ka matsa wa kanka sai ka hau don ka a rena ka, to kuma wani renin zai bullo don za ka je ka zub da girman naka ta wani wurin. Saboda haka don girman Allah a daina gasar sutura, mota, gida, aure. Waɗannan matsalolin jama'a matsaloli ne ba ƙananan matsaloli ba. Domin a cikin shekarun nan akwai malamin da zai ce duk fitar da zai yi wa'azi to zai sa wata riga ne wadda ba zai sake sa ta ya fita wurin wa'azi ba. Ina zai yi haka? Gwamnoni ne suke yin haka, su ma dan ba daga cikin taskarsu ba ce. Din rigar da kaga gwamna ya sa ko shugaban kasa to ba zai sake sa ta ba har ya sauka mulki. To malami ya ce za a je wa'azi a wuri kaza, rigar da ya sa ba zai sake sa ta a ganshi da ita ba. Kullun zai zama yana wurin teloli kenan da masu kwado da linzami. Kullun zai zama kenan yana cikin shopping mall yana ainihin kokarin siyan takalma. Kullun zai zama yana wurin gardawa yana siyan huluna. Kullun zai zama yana cikin masu agogo, masu kaza. Dan girman Allah ka gaya min ina zai je sai jibga tafai wanda zai tara ya zo ya fajjara ilimin su shi da ɗalibai. Kuma in ya shagaltu da wannan, in ma daltafan yaushe zai zauna ya karanta su. Dan haka kun ga wannan gasar to ta haifar da fitina. Sannan sai mas'alar da wani ke mana ishara a kanta ta taimaka wajen rusa mu. In kana da halin zuwa hajji da umara duk shekara ka je, in baka da hali ka je ka roki kowa. Ko da hajji ce ta farilla, in baka da hali ka bari. Walillahi ala nasi hijjul bait. Sai ce man istata ilaihi sabila.
wanda ya sami ikon hajji shine take farilla, wanda bai da iko fa ba farilla ba ce. Saboda haka kun ga waɗannan abubuwan, to a yi ƙoƙari don girman Allah malamai su kiyaye su. Ka daina tunanin cewa ai a zamanin nan in ba a ganni da gida iri kaza ba, ai in ba a ganni da mota iri kaza ba, ai in ba a ganni da kaza iri kaza ba, a'a ka yi kullun ya amalu ala shakilati. Kowane tsuntsu kukan gidansu ya kamata ya yi. Malami ne kai, to malanta ta zama ita ce maka tafi muhimmanci fiye da komai. Don idan baka mutunta malantan nan ba, duk abin da ka mutunta wallahi tallahi za ka ga cewa ka kaskanto a ƙarshe. Don haka a kiyaye wannan, na ɗaya kenan. Na biyu, kowane malami rayuwar shi ƙoƙarin gina ɗalibai da gina makaranta. Wannan magana ta sha bamban da taɗazu. Taɗazu tana nufin zagewa wajen karantar da ɗalibai, wannan kuma tana nufin gina ɗalibai, ma'ana a samar da ɗalibai waɗanda suke tsayayyu ne. Dubi Ibn Taymiyyah yadda ya samu tsayayyun ɗalibai, wanda ƙarshe yau duniya kaf ta kwanta a cikin littattafan makarantar Ibn Taymiyyah ne. Al-Hafizul Mizzi shi kaɗai ya ishi duniya dangane da littattafai da ya rubuta na ilmul jarh wa ta'dil. Ibn Kathirin tafsiri da abubuwan da suka shafi tarihi. Al-Imam Zahabi abin da ya shafi jarh wa ta'dil, abin da ya shafi tarihi. Ibn Abdulhadi lughal arabiyya, fiqh. Ibn Taymiyyah shi kuma ya kare musu aqida da fatawa. Dan girman Allah malamai su fahimci me ake nufi da gina ɗalibai da gina makaranta. In muka ce gina makaranta ba ma nufin gini haka na bulo da dutse, ba wannan ne asalin gina makaranta ba. Gina makaranta shine samar da ɗaliban da sun tsayu da kansu. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani shekaru 50 da ta wuce a cikin falo ya rinka karantar da ɗaliban, har ya mutu bai da masallaci da anan ne ake karatu. Duk inda ya karantar da ɗaliban shi a falo ne, kuma falon gidan haya. Bai taɓa karantar da su a cikin gidan shi ba, don sai ƙarshen rayuwar shi da ya iya mallakar gida. Bayan sun riga ɗaliban tuni sun zama malamai, amma kaf ya rinka kama haya ne, a falo ake juyawa, sai zauna yana karantar da ɗaliban. A nan aka yaye su ainihin Hussein al-Hawashiya, a nan aka yaye su Ali Hassan, su Mashhur, su Samir, su ainihin ga sunan manyan malaman duniya. Don haka wannan shi muke nufi da gina ɗalibai da gina makaranta. Malamai kowa ya ba da muhimmanci akan haka. Wannan alkhairi ne kwarai da gaske. Shawara ta gaba ita ce, don girman Allah malaman ahlus sunna su daina hassada. Su daina hassada a tsakaninsu. Ta yiwu ana cikin tafiyan nan sai Allah ya sanya wa waninku karbuwa, kar ku yi mishi hassada. Ku ɗauka cewa ai an karɓe shi ne saboda gaskiyar da ke fitowa daga gare shi, kuma dama gaskiyar kuke so, sai ku ce madalla, me mutane suka karɓa gaskiya ba shi ba, don in ya saba ma gaskiya za su kauce mishi. Kowa ga abin da ya faru ga ɗan gungu, ya fi kowa farin jini a cikin malaman, yana kaucewa sai aka kauce mishi. Ɗan gungu yana nan zaune a Kaduna yanzu, amma wasu ma ba su san wane ne ɗan gungun. Saboda haka don girman Allah a daina hassada, wannan hassada ta juna. Sannan na biyu, malaman ahlus sunna su daina hassada ga wanda baya cikinsu. Domin matsalar ita ce kullum abin da dama malamanmu na cikin kungiya suka ɗauka, in har ba cikinsu kake ba to ba da gaske kake sunna ba, in har ba cikinsu kake ba to ba ka son haɗin kan musulmi. Ba haka ba ne. Wannan irin tunanin da ɗaukar mummunan mataki ya rinka ƙarawa malaman da ƙungiyar maƙiya. Saboda akwai waɗanda ba cikin ƙungiyar suke ba, amma komai na ƙungiyar sun amince da shi, kamar ni da irina. Tun da nake ni ban taɓa shiga ƙungiyar izala ba. Duk wanda ya ce maka Albani ma da cikin ƙungiyar yake fita, ƙarya ne, ban taɓa shiga ba. Amma ba abin da nake suka game da ƙungiyar, amma in wani ya soki sunna zaka ji na soke shi, amma ba ƙungiyar nake suka ba. To yanzu misali, ɗaukar cewa tun da ban shiga ƙungiyar ba ni maƙiyin ƙungiyar ne, to ka gani sai ka zo kana ta faɗa da da'awar da nake, sai ka juya ni in zama maƙiyinka. A halin ba maƙiyinka ba ne. Kar ku taɓa ɗaukan cewa wai wane tun da bai shiga cikinku ba, kamar Aminuddin Abubakar. Aminuddin Abubakar yana da tashi ƙungiyar mai suna Jama'atu Da'awa fi Nigeria.
Aminuddin ahlus sunna ne, aƙidar ahlus sunna yake yadawa. A Kano kaf ba malamin da ya yi wa bid'a gaba da gaba irin Aminuddin, kaf a Kano. Saboda ni dan makarantar kwali ne, sunan makarantar gidan kenan, kwali ne aka nada aka yi makarantar da shi yasa ake cewa makarantar kwali, masallacin kwali. Yau shekara 33 da ta gabata. Fathul Majid Aminu yake karantawa, Aminuddin yake karantarwa. Nawa ake sai da Fathul Majid? Sile muke zuwa kasuwar kurmi muke siyo Fathul Majid. Da ya zo ya sa karatun shi sai suka yi muguwar fatawa a garin makiya da awas sunna. Suka ce duk wanda ya sai Fathul Majid ya kona zai samu aljanna. Sai a je kasuwar kurmi a tattara Fathul Majid sai a siya, sai a je inda ake kona dauki da jaki in sun mutu, hanyar biyu ke. Gashi nan daidai inda yanzu wani transformer na nepa yake, daga tsallake sai a je a tattara Fathul Majid sai a kona. Aminuddin ya sanya karatun Fathul Majid, ya sanya karatun Sahihul Kalimut Tayyib, yana karantar da sunna, yana wa kungiyar izala fatan alkhairi. Amma sai wasu suna cewa inda gaske yake sunnar dan menene ba zai zo ya shiga kungiyar ba. Ba haka ake yi ba. A ƙarƙashin wannan ne nake so zan yi amfani da wannan damar in karanto wasu bayanai daga cikin wasu abubuwa da ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar ya ainihin rubuta, wanda in ka ji abin da yake faɗi da kanshi yana nuna cewa ƙungiyar ba ta taɓa sharɗanta cewa sam ba za ta yi mu'amala da kowa ba sai wanda ainihin yake cikinta. Ƙungiyar ba ta sharɗanta haka ba. Ka saurara ka ji, ɗan boko ne, sunan shi a Sheikh Yusuf Ibrahim daga Bauchi. Yanzu zan sa maka muryar shi za ka ji, amma bari in karanta maka littafin da ya rubuta, ya sanya wa Izala in Nigeria, Its Rise, Problems and Prospects, 1978 to 2003. Bari ka ji abin da ya ce, relationship with other organizations. Ya ce alaƙar ƙungiyar Izala da sauran ƙungiyoyi. An organization that conforms with the Islamic regulations, Quran, the Sunnah, and the consensus of opinion is a sister to Jibwis. Ya ce duk wata ƙungiya da ta yadda da Ƙur'ani da hadisi da ijma'i to 'yar uwa ce ga ƙungiyar Izala. Ka ji abin da ya faɗi. Kenan yanzu ashe a lokacin da suke kafa ƙungiyar sun san cewa ba lallai ne kowa sai ya shiga ba. Wani yana da tashi ƙungiyar, amma me ake so a ji? Ya yadda da Ƙur'ani da Sunna da ijma'i, to shi kenan ɗan uwa ne ga 'yan Izala. Ƙungiyar shi 'yar uwa ce ga ƙungiyar Izala. Sai ya ce, it is the ambition of the group, kuma burin ƙungiyar Izala ne, to work with all sister organizations, ta yi aiki da duk wasu ƙungiyoyi waɗanda suke da tunani irin nata, for the realization of its objectives, domin tabbatar da manufofi irin nata, working together, yin aiki tare in order to achieve the same goal, domin a tabbatar da manufa ɗaya, unity of the Islamic Ummah. Manufar Izala shine samar da haɗin kan al'umma, brotherhood throughout the world, a samar da 'yan uwantaka a duk duniya. So da haka Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya gafarta mishi, ni da shi ya taɓa gaya min, ya ce mu fa da muka kafa ƙungiyar Izala ba mu sharɗanta cewa sai wanda dole yake cikin ƙungiyar za mu yi mu'amala da shi ba. Saboda haka ina kira zuwa ga malaman ƙungiyar Izala, da ni da irina muna nan da yawa a ƙasar nan waɗanda ahlus sunna ne, ba mu da bambanci da ku ko kaɗan, amma kowa da irin yadda ya taso. Shi kan shi Malam Bakar Gumi har ya mutu in kai baka sani ba, bai taɓa shiga cikin ƙungiyar Izala ba. Ɗan ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ne. Ya za ka ce da shi? Bai taɓa shiga cikin ƙungiyar ba. Ɗan ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ne. Amma shi da kanshi yake cewa shi uban Izala ne, kenan shi ya haife ta. Saboda haka ina fatan a tsaya a yi kyakkyawar fahimta tsakanin ku da duk wani wanda yake kira zuwa ga sunna. Amma kar ku ɗauka cewa duk wanda bai shiga cikinku ba, ko kuma tun da kun haɗa kai to dole kowa, yanzu waɗannan 'yan ɗariƙa da muke fatan musu alheri su ma suna can za su yi taron haɗin kai.
in sun yi fa su ma za su zo su ce a haɗu ne, amma kar kai tunanin cewa ɗahir Bauchi zai dawo cikin ƙungiyar izala, kar kai tunanin haka. Amma menene makasudi? Ya ci gaba da duk abin da yake na tabbatar da alkur'ani da sunna da ijma'i, ya bar bid'a, shikenan. Kowane suna ya kira ba matsalar mu bace, ba suna bane matsalar shine me ya kudurce, me yake aikatawa. Saboda haka a yau kamar shi in ya dawo ya ce ya dawo da awa qur'ani da sunna da ijma'i, sai mu ce maraba, murnan mu kenan, alherin mu kenan. Amma ba wai to lallai to sai kuma za a yi maka wankan tsarki za ka shigo cikin kungiya, ba za a yi wannan sharaɗin ba. A cikin jami'o'i, a ma'aikatan gwamnati akwai 'yan siyasu da yawa suna nan, ko kaɗan ba su bayyana kansu a cikin kungiyar suke ba, amma kuma duk abin da kungiyar take na alheri nan suke yi. Ba inda suke kai 'ya'yansu karatu sai inda kungiyar ta kafa makaranta, amma bai taɓa cewa shi ɗan kungiyar ba ne. Kai a cikin malaman da za ka rinka ganin su tare da malaman ɗariƙa, akwai wanda da matan shi da 'ya'yan shi billahi lazi la ilaha illahu wa jama'a, har naɗin sarauta an je an yi mai a Kaulaha kwanan nan, amma wallahi tallahi duk 'ya'yan shi makarantar izala suke. Naɗin sarauta kwanan nan aka je aka yi mishi cikin watan march ɗin nan da ta wuce a Kaulaha aka je aka naɗa mishi sarautar tijjaniya. Ni na je falon shi muna hira, yake cewa ya ce shi duk 'ya'yan shi izala makarantar izala suke, duk 'ya'yan matan shi makarantar izala suke. Ya ce har Kaulaha an kai karar shi, ya ce a'a shi nan yake da ra'ayin ya sa 'ya'yan shi. To yanzu wannan in mu muka ɗauke shi maƙiyinmu ne, tsakani da Allah ba mu yi rashin hikima ba? Sai mu tafi tare da shi a yadda yake har Allah ya sa shi ma sai ya kamo hanya. To kuma me ya kamo hanya? Ba wai ya shigo kungiyar ba, a'a abin da muke gani yake na kuskure ya bari, ya je ya ci gaba da yin daidai, shikenan. Domin ina gaya muku yadda faɗin musulunci yake da musulmi, kungiya ɗaya ba za ta iya containing, ba za ta iya ɗaukewa ba. Ko jama'atu nasrul islam yanzu kaf ta ce za ta iya ɗauke musulmin Najeriya? A'a, kowa ya je abin da yake, amma ya yi daidai, amma yadda cewa jama'atu aiki take, yadda izala aiki take, shine abin da mu muke kira jama'a. Shi yasa muka ce wannan haɗin kan, ko kai ɗan ƙungiya ne ko ba ɗan ƙungiya ba ne, in har ka ne wa musulunci fatan alheri, wallahi dole ka yi murna da shi. Domin mataki ne, idan waɗannan sun rabe suka da suka haɗe, waɗancan ma suna can suna taro za su haɗe, waɗancan ma za su yi taro za su haɗe, wata ran kuma sai ka ji madadin da guda uku ne suka rabe shida, to yanzu sun dawo uku, to ana nan sai su dawo abu ɗaya, shikenan tunanin ya zama ɗaya, kalmar ta zama ɗaya. Amma mu zauna muna ci gaba da yaƙar junanmu saboda manufofin sun yi bambanci, da haka ne muke rauni, maƙiyanmu suke ƙarfi. Ba waɗanda suka fi kiristoci yawan ƙungiyoyi a Najeriya, amma kuna ga da April ta zo zaɓe sai suka haɗe kansu gaba ɗaya. Amma fa Roman Catholic bai zama Protestant ba, ina son ku gane wannan. Ɗan Equa Church bai zama Anglican ba, amma sai suka yi ƙoƙarin haɗuwa akan manufa, shine abin da muke cewa. Sannan abin da kai ka san ba daidai ba ne, kai malami ne ka san ba daidai ba, yanzu zan sa muku kasusuwa za ku ji, da wasu maganganu da za mu karanta za ku ji, wanda duk yake ba daidai din nan ba fa ya san ba daidai yake ba. Da zaran ya yadda ya cire son zuciya ne, shi kenan kawai. Menene what was the genesis na wannan sulhun? Me dalilin sulhun nan ne? Malam Sani Yahaya ne ya je ta'aziyar malam mai gandu. A da ba zai je ta'aziyar ba, amma da ya cire son zuciya fa sai ya ga to ai mai gandu dan uwana ne, me mai gandu yayi wa Allah, ba wani abu, ya mutu, barin je ayi ta'aziyya. To amma kaga lokacin da abubuwa suka yi zafi, gawar Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa aka wuce da ita gaban Malam Sama'ila Idris, kau da kai yayi. Bayan kwana 43 shi ma sai tashi ta mutu, sai ya rasu shi ma. Kuma mutanen Jos, ku je ku tambaye su, suna da wata al'ada, su yadda suke jera kaburbuka a tsaye suke ɗaukowa, suka ɗauko daga can sai sun dire, sannan sai a sake ɗaukowa. Kun san ikon Allah? Ka je yanzu ka gani, daidai inda aka rufe Bawa mai shinkafa, da aka ɗauko layi na biyu daidai saitin shi sai zama Sama'ila Idris ne, kuma kwana 43 ne tsakaninsu.
to ba Allah kenan ba da hudu ko Allah kenan ya to kaga da malam sani ya kwantar da hankalin shi ya ga bari ya je ta'aziyya, da ya je ta'aziyya kalma ce yayi, jumla ce yayi mai albarka, ita duk ta jawo wannan alheri. Ya ce yanzu mai gandu ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu, idan muka mutu mu da muka san dalilin haduwarmu da dalilin rabuwarmu, in ba mu dawo mun haɗu ba yaushe 'yan bayan mu za su haɗu? Sai kowa sai sanyi ya sauka zuciya shi, shikenan sai aka ce to a yi taro. Da aka taho taro 'yan siyasa daga wata jiha suka ce za su zo taro, malam Giro ya ce kar su zo, su bari mu fahimci junan mu tukun. haka ne a ƙarƙashin wannan, don girman Allah kar ka taɓa ɗaukan cewa wanda bai shiga ƙungiyar ba makiyin ƙungiyar ne. Kayi kuskure domin shi kan shi malam Sama'ila in kuka fahimci tarihin da muka kawo yana nuna cewa wani hali ne na tilasci ya kai shi ga kafa ƙungiya saboda bukata ta kama a lokacin. Kenan da bukata bata kama ba lallai sai ya kafa ta ba. Don haka mu ba ma sukar kafa ƙungiya, ba ma sukar shiga ƙungiya, amma abin da muke suka ka ce duk wanda ba dan kungiyar ba zai zama musulmi ba ahli sunna ba ne, ranar lahira ba zai shiga aljanna ba. In kai haka kayi kuskure. Ko kuma ka ce duk wanda ba dan kungiyar ba ne ba za ka yi mu'amala da shi ba. Hatta mu din cewa kanmu muke yan izala, amma in aka zo magana membership ne dan kungiya sai mu ce a'a. Mota ta taba lalacewa yau shekara 7 a garin Akko a cikin jihar Gombe. Ranar Juma'a sai na ga wani dattijo, sai na dan so in dan tsokale shi da raha haka. Na ce baba barka da rana, ya ce a barka ka dai, sai muka gaisa assalamu alaikum kaza kaza. Na ce ka ganni baba, ya ce eh to ni dan izala ne. Ya ce to sai na ce ina ne masallacin mu yake, sai ya ce to tunda dai kayi min karara to ni ma bari in maka, ai kun rabu to wanne kake zuwa? Zai ce ai kun rabu kuma wanne kake zuwa? Ya ce kaga in kai nan haka to na mutanen Kaduna ne, in kai nan haka na mutanen Jos. Na ce to ni duka yan uwana ne. Ya ce to kai kana da saukin ra'ayi. Shikenan. A garin Akko a nan bakin hanya wallahi a Gombe haka mota ta yi knock wata ranar Juma'a. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji. To sa'an nan kuma bayan wannan, don girman Allah an taɓa samun wani lokaci da ƙungiyar izala ta wani abu na hikima, mu mun yaba mata. Malam Bakar Gumi ya fara koyar da wannan abu. Malam Bakar Gumi sai ya ce shi malikiya yake bi. Abin da yasa ya ce malikiya yake bi, ya ce a lokacin faɗan zai mai yawa, ga faɗan aƙida ga na mazhaba, don haka sai rage wa kanshi ɗaya. Sai ya ce shi malikiya yake bi, to sai zama tsakanin shi da malaman Najeriya ba matsalar fiqhu, ba matsalar mazhaba, don duk san makal jirgi ɗaya ɗibo su. To sai aka yi ta gumurzu a aƙida. To wannan abin da malam ya ƙwarewa ce da gogewa a fagen da'awa. Da aka taso ƙungiyar izala da farko duk abin da ya zo karɓe ake. Da rikici ya fara faruwa a cikin ƙungiyar, sai malam Ahmadu Gyalle su Allah ya gafarta mishi ya kira taro a nan ɗakin taro na Center for Islamic Legal Studies. Aka tabbatar da cewa to daga yau ƙungiyar izala ta tabbatar da cewa mazhabin malikiya za ta bi, amma ba an yi haka ba ne don kyamar hadisi, an yi haka ne don kada aiki ya yawa. Ku fahimta, idan Allah ya taimake mu aka fahimci abu gaba, za a koma duk abin da ya tabbata shi za a yi aiki da shi. Duk mai hankali da fasaha ya fahimci manufa kyakkyawa ce ta sa wannan abu. To kenan idan an kai lokaci irin yanzu, bayan shekara 30, wasu sun fara fahimtar cewa bari su yi kaza, bari su yi kaza, babu matsaloli irin waɗancan da ake tunani a yanzu. Don haka kenan yanzu ba daidai ba ne a ce dole wanda duk ke cikin ƙungiya dole ya bi malikiya. Ba lallai ba ne. Sai a dawo asali, domin wancan yanayi ne ya kama abi, kuma daidai ne. Idan yanayi ya kama abi, akwai wasu abubuwa waɗanda suke sai a ɗage su, a saurara. Shine abin da annabi ya a sulhin Hudaybiya.
in ba haka ba yaya annabi zai taho umra wani arne ya hana shi, ba sai ai gumurzu ba? Amma sai annabi ya ce a saurara sallallahu alaihi wasallam, a koma. Gashi komi Allah ya ce wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla, ga hadaya fa dab aje a yanka ta, amma annabi ya ce ku yanka ta anan. To akwai maslaha da takan sa a yi abu, to idan maslahar ta wuce to sai a ɗauki abu. Don haka gaskiyar lamari, kar a yi faɗa da wani wanda zai ɗauko hadisi ya ce abi, ko kaɗan bai cancanta a yi faɗa da shi ba. Amma shi kuma ya kamata ya lura da inda ya samu kanshi da kuma yanayin da ya samu kanshi. Yasa so da dama matasa in sun ji kasusuwa na da muke a Zaria ko a Muciya, in muka je garinsu sai su ce irin wannan suke so a yi, sai in ce a'a, baka san ba ta kashin da aka shawo ba kafin a fara yin irin wannan, ba a kai haka ba a garinku. Shi kawai tun da ya ji kaset gani yake ko ina ma a je a yi irin wannan kaset din. A'a, ko ina akwai irin yadda ake gudanar da su. Saboda haka in ka samu kanka a yanayin da kana buƙatar ka fahimtar da su abu, akwai yanayin da zai kama jama'a bari ku ji. Fatawa ce za mu tashi ga hadisi, wani lokacin sai mu ɗauko littafin fiƙihu mi, saboda mun san cewa abin da littafin fiƙihun ya faɗi ya yi daidai. Misali, na je ina wa'azi a nan government da yau kusan shekara 12, sai aka yi min tambaya ina hukuncin shafa akan safa, sai na ce ba laifi. Sai na zauna, sai wani malami ya zo wurin, irin malamai ne na soro, sai ce amma ala gafata malam, shafa akan huffi akan safa ya saba wa mazhabin malikiya. Sai na miƙe na ce akramaka Allah, yo ai ni da kai we are on the same page, ni ma malikiyan ne ai na faɗa. Ya ce ab a ina? na ce a cikin lawali ne. Ya ce ab alhamdulillahi. Ina fata an gane. Kaga a nan yanzu da na ce a cikin sunan Tirmidhi da Abu Dauda sai mu ta jayayya, amma magana tana nan a cikin lawali. Ya ce ana shafa akan safa. Daga nan cikin garin Zaria wani ya taɓa tasowa da daɗewa kusan shekara 17, dattijo ne. Ya ce to na san kai ba ka da matsalar son zuciya, amma na ji kai ma kana suka taron suna, ina ka samo hujja? Sai na ce lawali da sani ne akramakallahu, gashi an ce wa yukrahu amaluha walimatan. Sai ce haka ne, we are on the same page. Na fata an gane. Saboda haka in ka samu kanka a wani yanayi, to da hikima za ka gabatar musu. To wajibi ne mutane su gane wannan, tsakanin waɗanda ake cewa 'yan zafi da waɗanda ake cewa 'yan sanyi. Kowa ya san kanshi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan gaskiya saboda Allah, zan so a ce kowane malami na ƙungiya ya samu wata sana'a wadda zai dogara a kanta, ko kai tsaye ko kuma a rinka yi mishi. Ya zama kana da sana'a taka ta kanka, ko kuma wannan sana'a ɗalibanka ko 'ya'yanka ko wasu aminanka ko kuma a wani wuri ana gudanar maka da ita. Wannan zai taimaka wajen rufawa malamanmu asiri da ikon Allah. A gurguje kenan wannan matsalar sana'a dinnan tana da muhimmanci ta kowane mutum ya zama yana da wani abu da yake samun rayuwa a ciki, domin wannan yana daga abin da a lokutan baya an zargi waɗancan da rubutun sha da guru da laya saboda rashin sana'a. A yanzu kuma ana zargin su ko malamanmu, an tara kuɗin kwamiti, an tara kuɗin ginin masallaci, an gansa a ofishin wani, an yi kaza an yi kaza. To don girman Allah, kowane malami ya samu sana'ar da zai dogara a kai. Hadisai sahihai cikin Bukhari da Muslim aka ce annabi Zakariya kana najjaran, annabi Dawuda kana la ya'kulu illa min amali yadihi. Annabi Dawuda aikin kanshi yake, annabi Zakariya kafinta ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka jama'a kun ji. Sannan don girman Allah, ina fatar malamai waɗanda da jininsu aka kafa ƙungiyar nan, da dattawa masu kuɗi da attajirai waɗanda da arzikinsu da taimakonsu aka kafa ƙungiyar nan, waɗanda suke da rai, don girman Allah a je a mutunta su. Muna nan da su birjik a garin nan, amma zan buga misalan kaɗan daga cikinsu. A nan muna da malam Muhammadu Ba'ari, kowa ya san alheran malam Muhammadu Ba'ari tsawon shekaru, amma dattijan nan ya tsufa yanzu, ba shi da lafiya, ya gaza, kuma duk wannan ƙuruciya tashi da nishaɗi a ina ikarar da su a sunna, a yada sunna. Amma kar ka manta malam Ba'ari attajiri ne. Ni da shi ya gaya min cewa ya samu lokacin da a Sokoto, ƙasar Sokoto,
shi kadai ne ke cika tebur 10 da shanu ya kai Legas ya siyar, nashi ne na kanshi. To amma yau yana bukata daga gare mu gaba daya. Don haka ina fatan malaman kungiya da Allah ya rufa musu asiri su rinka tuna da waɗannan. Idan ka tafi yau muna da Malam Sani a Cikaji, muna da Malam Uzairu a Cikaji, suna nan sun manyanta amma su ne malaman ahlus sunna. To sa'an nan don girman Allah akwai malaman ahlus sunna da suka rasu suka bar 'ya'ya da mata, wasu suna cikin wani hali a yanzu. Ku je ku bincika. Wajibi ne a sa ido akan wannan, domin kai yanzu idan kai ne gwarzon zamani a cikin kungiyar ana ɗaga maka, idan ba kai tattalin waɗancan ka tarbiyyantar da sauran kungiyar an fara kula da mutunta waɗannan da suka mutu da sauransu ba, ma'ana kai ma haka za a yi maka kenan. So da haka ina yin wannan ainihin a matsayin nasiha. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan kuma a nan ne zan ainihin kawo bayanai da nake ta ishara a kansu dangane da cewa ita kanta ƙungiyar, ina roƙon don girman Allah a samu wani tsari wanda za a bullo da shi na baiwa ainihin wato sana'o'i da sunan ƙungiyar muhimmanci. Abin da nake nufi da wannan maganar wata babbar shawara ce zan ɓaro. Don girman Allah ƙungiyar Izala ta daina neman taimako a wurin kowa sai a wurin Allah. Na ɗaya kenan. Ƙungiyar ta daina ƙaddamar da neman taimakon ginin masallaci ko makaranta. To za a ce da ya za a yi. Ina son kusan ƙungiyar tana da registration ne na non-profit organization. Wato an baiwa ƙungiyar rijista ne na cewa ba kungiya ba ce da za ta rinka yin wasu ayyuka tana samun kuɗi. Irin wannan registration ɗin gwamnatin tarayya tana ba ƙungiyoyi da makarantu. Makaranta ta Darul Hadisi Salafiya irin wannan rijistan muke da ita. Shine mun kafa Darul Hadisi ne ba don mu yi wata sana'a mu ci riba ba. To amma a cikin tsarin kuma shine za a iya kafa wani kamfani wanda za a rinka sana'a ana cin riba. Don haka Albani Science da kake gani sunan kamfani ne, sannan kuma sunan wani bangare ne na makaranta. To Albani Science Academy Limited kamfani ne wanda yanzu nan da registration ɗin a hannuna, da zan ɗauko maka abubuwan da muka yi rijista waɗanda da su ne za mu yi musamar da kuɗin da za mu gudanar da da'awa a Darul Hadith. To in ka ji muna cewa za mu gina kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, insha Allah kar kai mamaki. Duk duniya ba wanda yake aiko mana da taimakon ko taro. Ku daina ruɗuwa. Abin da ake kenan. Wannan shawarar kuma a bakin Malam Abubakar Gumi muka koye ta. Kusan wannan. Shi yasa kullum muke faɗi alheran Abubakar Gumi ba su da iyaka, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Shi ya rinka ba da shawara a matsayin shi na tsohon alkali gogaggen ɗan boko da ya san Najeriya. Sai ce in kun kafa ƙungiyoyi ko makarantu sai ku fitar da kamfanoni a ƙarƙashinsu sai a yi musu rijista. Na rantse da Allah sanda na fara jin wannan magana a wurin malam ban ma san ma'anarta ba. Sai da na haɗu da wani ɗan shi shine Salihijo, wato ya girma a hannun shi, sai ya fassara min wannan maganar. To barin gaya muku, da haka ne ake karfafa da'awa ta musulunci. Ya zama duk duniya ba wanda zai ba ku ko kwabo, amma za ku iya gina masallaci komai girman shi, za ku iya gina makaranta komai girmanta, malamanku da kowa zai rayu cikin mutunci. Wallahi ni da haka nake da'awata. Saboda haka banda Albani Science Academy as a limited company, ina da Software Technologies wanda is an engineering company, nake ayyukana. Sannan akwai wanda yake haɗin gwiwa ne da abokai muka yi, muna fitar da riɗi ƙasar waje da sunan kamfanin, muna kai shi Ingila. Miliyoyin kuɗi muke samu. Yanzu haka nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu fara fitar da bini da zugu da kake ji. Za mu rinka shuka shi, muna matse man fetur a ciki. Mun tura wakilan musu. Waɗannan harkokin kuɗi ake samu miliyoyi, sai a taimaki addini. Miliyoyin kuɗi ake samu.
ka je wani yana buga kanka yana cewa ana aiko da kuɗi. Ba wanda zai aiko da kuɗi a da'awa irin wannan wadda bata raga wa kowa ba sai Allah da annabi. Ba wanda zai aiko da kuɗi. Saboda haka dan girman Allah, 'yan uwa mutanen ƙungiyar Izala, yanzu kuna da mutane, kuna da farin jini, kuna da daraja, kuna da waɗanda yau za su rinka baku ayyuka. Idan da sunan ƙungiyar za a je sai a samu wani kamfani sai a ce shi kamfanin na ƙungiyar ne, zai rinka harkoki ne na kaza, na fitar da man fetur, na tace man fetur, na kaza. Kun ga irin registration din namu jama'a, gashi kap za ka lissafa abubuwan da za ka yi, a duba cancantarka. In aka duba cancantarka, abinda kawai za a tabbatar da cewa za ka iya gabatar musu da dalilai. Yanzu wannan ɗaya daga cikin certificate ɗinmu ne, gashi waɗannan takardu ire-irensu ne muka bayyana abubuwan da za mu yi. Da wannan yanzu har refinery za mu iya kafawa muna tace man fetur a ƙarƙashin Darul Hadith. Da wannan yanzu za mu kafa jami'a, da wannan za mu yi komai mu samu kuɗi na halal ɗinmu mu yada da'awar sunna. Saboda haka ku daina tunanin cewa ba zai yiwu a samu kuɗi irin waɗannan ba sai in Yahudawa ne za su aiko. Yahudawa ba za su aiko da kuɗi irin wannan a yada sunna ba. Saboda haka don girman Allah, ƙungiyar ta kai yanzu te wannan. Kuma wani abun mamaki in gaya muku, wannan ɗabi'ar Kiristoci tuni sun daɗe akan irinta. Sai zama coci tana da wani kamfani da aka yi mishi rijista, sai su tafi wurin wani permanent sakatare sai su tura wakilai. Waɗannan wakilai sai su je sai su karɓo aiki na naira miliyan 500, sai a aikin sai a samu wa coci naira miliyan 100. Don girman Allah, a cikin wata 6 a ce coci tana da naira miliyan 100, me yasa ba za a rushe gidajen makwabta duk a siye ba a ƙara ta? To yanzu a ce don girman Allah kowane reshe na ƙungiya na jiha yana da wannan, ba wanda ya hana. Kowane malami a ce yana da wannan, ba wanda ya hana. Sau da haka don girman Allah ku yi haƙuri. Ba in ne muku misali da kaina a wata tsiya ba ne, amma kaɗai ina son nuna muku daga cikin hasken alheran karatun Abubakar Gumi ne mu kan muka samu wannan. Sau da haka ina tunasashe ku, mai yiwa kafin ni in ji maganar kun riga ni jinta. Amma kuma in aka gafala ba a aiki da ita ba, to gaskiya ita za ta kai har yanzu a kai ana yawo da ƙoƙon bara, ana neman kaza da kaza, wanda wallahi wannan ba zai gina addini ba. Ƙarshenta shi zai taimaka wajen wasu su sake kawo mana ruɗani ta hanyar an ja suwa na an ba su kaza, an ja suwa na an ba su kaza. Zan tsaye da waɗannan shawarwari a nan sai mun zo ainihin kasar na gaba, saboda ina so zan shiga matsala ta gaba wadda nake ta alkawari a kanta. Shine ƙungiyar dama tana da kyakkyawar alaƙa wajen yaɗa da'awa da kuma shiga cikin ɓangarori mabambanta na addinai. Wannan tun da ƙungiyar ta kafa haka take. Yanzu za ku ji daga bakin ƙungiyar ita kanta, kuma yanzu zan karanto in Allah so lokaci ya bayu daga alƙalamin ƙungiyar. Saboda haka ƙungiyar Izala, wannan alherin ya tsaya cik tun daga sanda aka yi wannan rabuwar. Don wannan rabuwar jama'a ta ja duk abin da ya kamata a yi an daina yi, an koma ana ta faɗa da juna. To wannan faɗa da juna kuma da aka koma ana yi, shine na gaya muku kowa sai da ya ji jiki a Najeriya. Kiristoci sun ji jikin wannan faɗa, 'yan ɗariƙa su da kansu sun ji jiki, kuma kowa yana jin jiki yanzu. Domin da ƙungiyar tana haɗa kamar yadda take kafin ta rabu, wasu abubuwa da suka faru a yanzu ba na tunanin za su faru. Sai dai kuma Allah yana da hikimar komai. Muna fatan hakan ya zama alkhairi. Don haka don girman Allah jama'a, kowa ya saurara ka ji daga cikin irin alheran da ƙungiyar ta rinka yi na yada musulunci hatta ga waɗanda ba musulmi ba. To ina fatan a dawo da wannan. A samu wasu zakakurai waɗanda za su rinka tashi suna bayani akan ainihin kira zuwa ga addinin musulunci kamar yadda ake yi. Bari ka ji wannan saƙon kamar yadda na alƙauranta insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka. A gaskiya ba na zanen da niyan wato kodan wa'azi ba ne.
amma kusan shugaban malamai ya faɗi wato makasudi da kuma ainihin tushen wasu abubuwa wanda suke tattu a cikin wato sha'ani addinin kirista. Wato bayanin da zai yi a kan wannan sha'ani shi ne, farko ya kamata dukkan wanda ke kiran kansa kirista ya lura da abu. A kullum mukan yi wa'azi wannan kungiya na jama'a su zarar su gida a kamar sunna domin mu nusar da musulmai ɗan uwanmu kan wasu abubuwa waɗanda yana yiwuwa mun mamaye. To haka kuma wajibi ne akan mu yi wa'azi da waɗanda ba sa cikin addinin musulunci domin su fahimci addinin musulunci su taho mu zama abu guda. To amma su da dama idan muka yi wa'azi domin nusar da su kan abubuwa waɗanda suke na hujja, wato kaɗan ne daga cikin ke sauraro da su ba. To a yau abin da nake son zan yi bayani a kai shi ne za ki jawo hankulan dukkan wani da ke kiran kansa kirista ya lura da abu guda. Muna wannan wa'azi ne domin a fahimci gaskiya, a kuma kama hanya ɗaya, a kuma tattali. Wato waɗanda suke rike da wannan littafi. Jama'a sai a yi haƙuri saboda kasar ɗin da ɗaɗɗe da yau kusan shekarar shi 28 da ɗauka. Kaga a cikin kasar ɗin in kaji mai jawabi shine a Sheikh Yusuf Ibrahim daga garin Bauchi. Yana faɗin cewa daga cikin ayyukan ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna shine ne yaɗa addinin musulunci da kuma kiran waɗanda ba musulmi ba don su fahimci addini. To wannan aikin yana da muhimmanci kwarai da gaske. Bari kuma ka ji shi a aikace a wani shahararren wa'azi wanda duk wani wanda ya daɗe da sanin izala ya san wa'azin bayara. Bari ka ji abin da ainihin wannan mai wa'azin yake hadda turanci za ka ji. Duk wannan yana daga cikin alkhairai na izala wanda yake inda zan bude in karanto maka abubuwan da wannan da ke maganan nan ya rubuta a nan da za ka yi mamaki, amma in Allah so ka saurare ni a wa'azi na gaba za ka ji irin ɗimbin mutanen da suka rinka musulunta a Najeriya kaf sakamakon wannan alkhairi. Lokacin da wannan faɗan ya ɓarke gaba ɗayan wannan sashin sai aka manta da shi. An fahimta? Akwai inda a gari ɗaya aka yi wa'azi a garin Abakalike mutum 780 suka musulunta. Bari ka ji abin da malamin ke cewa. An fasto da wata rabarin sista da rabarin faza da duk wani lafafi naku kuma kuyan da ke ciki wanda yake ku ba kwa karantawa. To saboda waɗanda ba sa jin harshen Hausa zan fara bayani na da Turanci. Bayan na yi da Turanci ga su masu jin Turanci, zan kuma yi da Hausa ga masu jin Hausa. Saboda haka muna sake kira gare su. Christians of this town, Bayara, a very good evening to you. As I told you beforehand, we are the Islamic organization by the name of Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah. We are Islamic preachers and we preach al-Islam. We preach that every single human being and jinn should come and embrace Islam because Islam is the first and the final religion of Allah. Now this is the aim of this Islamic organization, and we are today, the day of the 10th of April 1983, we are today in Bayara town, and therefore calling on all reverend fathers, on pastors, nuns, sisters inclusive, to come and listen to me. I am going to read from the Holy Bible, inshallah, this evening. Kaji wannan malamin da yake wannan maganar jama'a Allah ya ɗauki ran shi kamar shekaru 4 da suka wuce. Allah ya gafarta mishi. Malam Yusuf Ibrahim Bauchi yana ɗaya daga cikin zakakuran matasa. Na kira shi matashi ne saboda a wannan lokacin matashi ne, bai wuce shekara 20 da wani abu ba a lokacin. Ya dawo daga BBC kenan, yana yaya aiki a BBC 1982. Ya zo yana jin turanci, yana rubuta turanci fiye da yadda kake tunani.
nan gabana nan wani bangare ne na wani littafi na shi da ya rubuta, ji kaɗan daga cikin abubuwan da yake cewa ya ce comparative religious preaching na daga cikin ayyukan izala shine tana ainihin wato shiga wasu addinai tana wa'azi dangane da littattafan waɗannan addinai. The Izala group did not stop at preaching from within. Ya ce izala ba ta tsaya cikin musulunci kaɗai take wa'azi ba. A special unit was established for preaching to non-Muslim. Akwai wani ɓangare na musamman don wa'azi ga waɗanda ba musulmi ba, especially to the Christians, musamman Kiristoci. The Holy Quran has made it mandatory for Muslims to call their Christian brethren to Islam in these fine words. Ya ce saboda Al-Qur'ani ya kirayi musulmi da ainihin wato su kira Kiristoci zuwa ga ainihin addinin musulunci, inda Allah yake cewa qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa. Sai ja wannan aya Allah yake cewa ya ku ahlul kitab Kiristoci da Yahudawa ku zo zuwa ga kalmar da za ta haɗa kanmu da ku, Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. To bayan da malamin ya yi maganganu masu yawa saboda muna fama da ƙarancin lokaci jama'a, a wani paragraph sai yake cewa one of the comparative religious preachers of the Izala was the author of this book. Ɗaya daga cikin malaman Izala da ke wa'azi ga Kiristoci shine marubucin wannan littafi, wato Yusuf Ibrahim Bauchi, who since his return from Britain in 1982, wanda tun dawowar shi daga kasar Ingila 1982, has been preaching to the Christian to death. Yana ta yi wa Kiristoci wa'azi har zuwa ainihin wannan lokacin. Ya rubuta wannan littafin 2003. He had various debates with the Christian clergy, both at home and abroad. Ya yi muƙabaloli da zamantakewa da malaman Kiristoci da yawa. To anan sai ya kawo successes, nasarorin da kungiyar Izala ta samu wajen kiran Kiristoci zuwa ga addinin musulunci. To waɗannan nasarorin ina son ka san ba su samu ba sai da ya zan kungiyar a haɗe take. Lokacin da aka samu wannan rabewar, gaba ɗayan wannan sashin ya daina aiki. Idan na gaya maka matsayin da kungiyar ta dawo ta ɗauki wannan mai wa'azin, sai ka ji tausayin shi, don fatali aka yi da shi, aka wulakantar da shi, aka daina sauraren shi. Idan na je Bauchi in ne magana a kan shi ba sa son ma nake magana, ai ta maganganu in ce a'a wannan malami mutumin kirki ne, sai su shuru. Sakamakon me? Sakamakon wannan rabuwar, don yana ɗaya daga cikin waɗanda aka rinka samun matsala. Kamar yadda nake faɗi, da wani matashi ya taso sai a koma ana ganin to ai wannan fa yana neman wani girma ne, ba a san ai yanzu shi wannan kai. Akwai dattijan da ya taba jin wani Yusuf Ibrahim abin nan a BBC, ma'ana ɗaukaka shi ta ƙungiyar Izalan ne. Ashe kenan in aka ɗauka cewa in an bar shi yayi gaba, shi ya gaba, a'a Izala ce ta gaba, sunna ce ta gaba. Saboda haka kar ku ji wani matashi ya taso ku ɗauka cewa a dankwafe shi ba in aka bar shi ya ƙarfi, a'a ƙarfin shi ai ƙarfin Izalan ne. Saboda da baya nan wannan ƙarfin ba zai samu da wannan sunan ba. Ashe in an fahimci wannan, to yana daga cikin waɗannan kurakuran wallahi ture wannan gefe guda da aka yi. In ya zo ya maka karatun Alƙur'ani za ka yi mamaki, turanci kuma ka ji yadda yake turanci, sannan nan rubuce-rubucen shi ne za ka yi mamaki. Bari ka ji abin da ya ce, it is not possible to enumerate the successes achieved through comparative religious preaching because the Izala has not kept good records or documents to that effect. Ya ce ba abu ne da zai iya yiwuwa, ba za a iya ƙididdige nasarori waɗanda wa'azi da Izala take yi ga addinin Kirista ba. Ya ce sai dai kawai Izala ba ta aje record ne. Ba yanzu waɗannan document ɗin za ka yi mamakin yadda na samu su. Ba a adana records akan irin waɗannan. Yanzu ka zo ka ce kana neman ina ne wa'azin da ɗan gungun ya a Makurdi 1980. Sai a hauka makami. Ba a aje record. To yana daga cikin abubuwan da muke kiran a dawo a kula da su. Ya zama a ce duk wani kaset ana da shi in an archives, a jera shi yadda da an ce kaza kawai sai a ce ga kaset din a ɗauko shi, gashi a ɗauko shi, gashi a ɗauko shi. Na gaya muku jama'a, sakamakon irin wannan rashin damuwar na adana wasu bayanai, a yau babu ainihin wasu bayanai da aka zuba akan intanet game da Izala.
saboda haka in har za ka samu wasu bayanai sai ka ji wasu sharrori ne da wasu makiya kawai suke rubutawa. Wannan kalubale ne babba. Bari in dan ci gaba da wannan karatun kafin lokaci ya kure insha Allahu ta'ala. Sai yake cewa, but it is a fact that the Izala has preached to Christians throughout the country. Ya ce amma wannan gaskiya ce da ba za a iya musunta ba cewa din Najeriya Izala ta kewaya ta yi wa Kiristoci wa'azi. Dan girman Allah, wannan maganar kai ɗan ɗariƙa da zan faɗi ka san ba son zuciya a ciki, dan ni ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne, balle ka ce ina faɗi ne don kare ƙungiyata. Akwai ɗariƙar da ta kewaye ƙasar nan ta yi wa Kiristoci wa'azi? To ƙungiyar Izala ta ratsa Najeriya kaf ta yi wa Kiristoci wa'azi, kuma wannan document ɗin gashi a hannuna, bari in ƙarasa karantawa ka ji abinda malami yake cewa. The author, shi marubucin wannan littafi, under the auspice of the Izala, a ƙarƙashin tawagar Izala, has preached in places like Lagos. Ya yi wa'azi a wurare irin su Lagos, Shagamu, Abakalike, Enugu, Owerri, Benin and Sapele. Kaji, ya yi wa'azi a waɗannan wurare. Others were Bilili, Kaltungo, Zambuk, Gombe, Biu, Marama, Maiduguri, Jos, Bauchi, Makodi, and Wuko, etc. Kaji sauran wasu wuraren. Sai ce he had the opportunity of recording many debates between him and the Christians. Da yake ɗan jarida ne, duk muƙabalar da suke yi sai ya yi recording. Akwai wata muƙabala da ya je da wani pastor ɗan amarya har cikin gidan shi, ya ƙure shi, ya faɗe ta anan, da ya ƙure shi kasusuwa uku ne, sai tashi zai fita sai ɗan amarya tara ƙofar gida ya ce haba, ai addininku ya ce la ikraha fid din. Sai Yusuf ya ce mishi me kake nufi? Sai ce a ka zo gidana ka yi muƙabala ka ƙure ni sannan ka fita da kaset ɗin, ai ka tirsasa mana abin da ban abin nan ba ke. Sai ce me kake nufi? Ya ce dole ka bani kasusuwan lalata su. Sai ya ce ga su. Ya ce ɗalibai da ke biye da shi dan me mala? Ya ce a'a. Ya ce ai bai kamata ya ce na zo gidan shi na ci mutuncin shi. Ya ce ga su. Ya ce mu dama ba ƙura muka zo ba, mun zo ne mu fahimtar da shi. To za ka ji wani commentary da shi ɗan amarya ya yi a nan a cikin wannan littafin, zan karanto mana insha Allah, in yanayi bai bayu ba kuma sai gaba. Sai yake cewa he had the opportunity, ya samu damar yin wa'azi da kalubale. Ya ce famous among them being his debate with one pastor Muhammad ɗan amarya. Ya ce na daga cikin waɗannan irin tattaunawar da ya samu damar yi, akwai tattaunawar da ya da wani ainihin pasto mai suna Muhammadu ɗan amarya a Bauchi, an pasto Bashir Kaduna, da kuma wannan pasto Bashir na Kaduna. Sai darasi na gaba zan sa muku, za ku ji muryar Bashir ɗin, a inda Bashir ɗin nan mara kunya ne, har garin na ya taɓa zuwa ya zo yau Malam Abubakar Gumi ƙarerai. Izala ta ce wa Yusuf ya ta bin shi a gindi har sai an zauna. Kaga da Izala ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, cewa za a je a kashe shi, amma Izala sai aka ce a'a, ba duka ba zagi, a je a same shi a zaunar da shi a yi muƙabala. In aka je sai ya gudu, in aka je nan sai ya gudu, in aka haka Izala ta sa Yusuf ya ta bin shi har sai da yadda ya zauna. Zaka ji sai da aka zauna ba faɗa, ya muƙaddima Yusuf ya muƙaddima, ya addu'a Yusuf ya addu'a, suka fara, ya ɗauki zafi, Yusuf ya kwantar da hankalin shi. Wallahi kafin ƙarshen kaset ɗin sai gashi ya musulunta, ya tuba, sannan ya dawo yana cewa wallahi sa shi aka yi.